kafin mu shiga izala it's an old story aka san mun yi tsibbo ko? mun yi tsibbo mun yi tsibbo Allah ya gafarta mana mun yi tsibbo kaga don nau'i ne na 419 tsibbo ba matsibbacin da ba dan 419 ba duk inda kaga matsibbaci dan 419 ne to lokacin da ina tsibbo wani bawan Allah sai ya kawo min koke ga wani abu ya faru ga ɗansa don haka don Allah yana neman a yi mishi magani ni ce an gama to Allah ya taimaka ashe abin ba wai ba rashin lafiya ce ta Allah ba shaye-shaye ne don haka yanzu shaye-shayen su ya taba shi ya haukace sai an ka daure shi haukar shaye-shaye da zarar mutum ya basha zai komo lafiya kalau don haka mun yi jinga da shi to ni ban ma fara aikin ba ƙarshe daure shi da an kai ana bashi abinci yanzu bai samu shaye-shaye sai ya rige ni dan consciousness ne sai ya rige ni sai hankali na ya dawo shikenan sai ya zo ya nemi godiya aiki ya ci ba dalla aiki ya ci kuma ni Allah ya sani ake komi bai ba da ka gani to shi lokacin nan yaya za kai ka gamsar da shi da cewa wannan malami da ya zo sun kai jinga da shi ba malamin kwarai ba ne aiki na yana ci kuma wallahi ne komi ban yi ko addu'a ba ban yi mai ba iyaka da ma shaye-shaye ce an ka ɗaure shi yanzu ya bi shaye-shaye shi ke da ya koma hankalinsa don haka da ya zo godiya ni ce to da jin ya ce mai ai yanzu ya dawo ma hankalin kansa duk surutan da ya kai ya daina ni ce to ku yi ƙoƙari duk inda yake zuwa yana shaye-shaye ku hana mai zuwa ya ce a ai yanzu kan dole mu kula da shi shi ke da ya bi shaye-shaye shi ke nan babu wata hauka tare da shi ina fatar kun fahimta to duk haka bokanci duk haka tsibbon yake da tsibbo da bokanci duk guda ne duk dole sai an hada da 419 yanzu misali malami ne yana da iyali yana da gonaki irin yanzu ga damina lokacin aikin gona yana zuwa aikin gona ko sannan ga mutane yayi jinga da su wannan dubun alam na shara yake son a rubuta mishi wannan dubun wa alƙaitu yake son a rubuta wannan qur'ani yake son a rubuta mishi wannan gashi maganin farin jini ita kuma wannan a mallake mata mijinta daga ita sai ƴaƴanta kishiyarta ta zamba ya duk yayi jinga da su ya amshi kuɗin su ina ga lokacin waɗanga rubuce don haka in rubutun sha ne kun san abin da suke yi in marece irin yanzu ka san bayan magariba ake rabon rubutun sha ko akwai masu zuwa nan gidan mallan su sha akwai waɗanda ake irin manyan alhazzai attajirai to gida ake kai musu a tura yara a sa cikin galam to in marece yayi sai malla ya samu babban kwano da ruwa sai a ɗebe ita dawa sai a zuba dama dai ba bakin tukunya haka sun sha ba sai a samu ita dawa sai a tarfa ciki kaga ruwan sun rikide ko da gani kaga taddawa shikenan sai a rarraba ga kwalabe da galuluwa da sauran dai abubuwa kai dauki kai ma alhaji wani kai kana dauka ayi ba wa alƙaitu bace taddawa ce kawai an ka zuba ma tana wari da tsutsotsi da komai ko fura ta yi tsutsa bai kamata ka sha ta ba kaga wannan dolge ne kawai kuke sha amma yanzu alhamdulillah an waye ko akwai mai shan rubutu yanzu a'a ba mai shan rubutu in ka ga mutum na shan rubutu sai dai ba kauye jahili ba kauye amma ko baka yi karatun addini ba in dai ka yi boko yana da wahala mutum ya baka abu yana wari ka sha tadda wannan ba wari take yi ba da tsutsotsi da komai sannan mutum ko baya izala yana da wahala ka ga laya ga kunkurun wani ko baya izala ya san laya da kauyanci ce an wuce lokacin laya to yanzu me ake yi addu'o'i ake yi azkarus sabahi wal masai suna nan manzon Allah ya ba mu sallallahu alaihi wasallam duk abinda kake nema annabi ya ba da addu'ar
in kuɗi kake nema akwai addu'o'i masu tarin yawa da annabi bayan na kuɗi. Shi yasa kaga ai da kyan mu zanna bamu da ko ɗari saboda mu rike muke da addu'o'in. In mulki kake nema ga addu'a samun mulki, amma ba a ba su a yanzu. Duk abin da kake nema annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada addu'a. Don haka addu'a ake yaku bayan Allah ba shan rubutu dolge ne kawai. In ka yi rubutu yanzu rubuta Allahu ga ƙasa, in ka rubuta in ka taka Allahu ko ka wulakanta sunan Allah, amma bayan ka rubuta Allahu goge yanzu me ya rage kuma ƙasa. To haka in ka yi rubutu ga allo ka rubuta bismillahir rahmanir rahim, in kana son ka sha sunan Allah ɗauki allon ka haɗe. In ka haɗe allon to ka sha sunan Allah, sai mu tambaye ka to wacce ka yi haka nan kuma ina ka samu? Allah ya ce ka sha sunansa ko annabi ya ce a sha sunan Allah, sai mu tambaye ka. Amma da dukkan rubuta bismillahir rahmanir rahim ka samu ruwa da kwano ka wanke, to kafin ka sha tsaya tukun riga cikin kwanon nan akwai bismillahir rahmanir rahim, yanzu ya koma ya koma taddawa, ruwa masu bakin tukunya. Baya da bambanci da ka wanke bayan tukunyan matarka ka sha. Mai sun shan baki ba sai ya sha wani taddawa mai wari ba, ka samu tukunyan matarka kawai ka wanke sai ka sha, duk guda ne, amma baka sha sunan Allah ba. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shirye da mu, da ku babbari suna yi muku wankiya ce kawai, kaga ashe wankiya da dadewa ana yi. To Allah ya raba mu da yan wankiya.